Bismillahirrahmanirrahim. Wannan shine shirin mu na biyu a wannan darasi din. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah da ya sake dawo da mu a wannan lokaci a ci gaba da darasi da muke akan fushi, wanda muka bayani cewa shi likitanci na musulunci akwai jinya ta jiki da yadda ake magance ta, akwai jinya ta aljanu da sihiri da yadda ake magance ta, sannan kuma akwai jinya ta ruhi, yadda ake samun matsala a bangaren ruhi in ya cutu da kuma yadda ake magance shi. Mun yi bayani a baya cewa fushi na daga cikin abubuwa ko cikin matsalolin da suke fidda ruhi a bisa ɗarinsu na ɗabi'a. Saboda haka za mu ci gaba da darasinmu a kan inda muka tsaya, shine illolin da fushi ke jawowa. Malam Ibnul Jauzi a cikin littafinsa at-tibbur ruhani yake cewa shi fushi wato tankar ainihin wuta ce, wato aka ɗora mata ainihin tukunya da ruwa a ciki, sai dinga zaɓarɓaka haka ainihin ɗan adam yake tafasa ta ciki, wanda hakan zai sanadin wato ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa duka su toshe a bisa tsarinsu na ɗabi'a, ba za su aikata abubuwa ba sai abun da kawai wato yake gabansu, ba tare da lura da abun da zai je shi dawo ba na shari'a da makamancinsu. Yake cewa idan ainihin mutum ya yi fushi, tankar an lullube ainihin ƙwaƙwalwarsa ne da gaɓoɓinta da kuma ainihin zuciya da gaɓoɓinta wajen ayyukansu na ɗabi'a, wato ba za su aikata babu natsuwa, babu tunani, babu zaɓi, babu ya kamata, mutum kawai zai aikata dukkan abun da zuciyarsa ta raya masa ne kawai. Sannan yake cewa wato akwai abubuwa da dama waɗanda suke sabbaba fushi. Na daga cikin abubuwan da suke sabbaba fushi yake cewa akwai ji da kai, idan girman kai kenan, wasa da zoliya, wasannin banza da kuma zoliya, sannan akwai jayayya, sannan akwai saɓani tsakanin mutane, idan kuka samu saɓani shi ma yana jawo fushi, sannan akwai yaudara, akwai kwaɗayin abun duniya, akwai in gaskiya, akwai kaza, waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa da yawa waɗanda suke jawo fushi. Sannan yake cewa shi fushin kansa kuma idan ya samu alamarsa shine a ga jirkicewar launin jiki, mutum jikinsa zai jirkice a launi, sannan kuma zai dinga ɓari, sannan kuma akan samu kasa daidaituwar ayyuka, akan samu sauyawar ɗabi'a, da mutum yana na mutumin kirki da zai iya furta waɗansu lafuza ba, a lokacin fushi sai aje yana furta ashar da ainihin batsa da kausasan ainihin maganganu. Sannan akwai haukacewa na lokaci, idan mutum ya fushi kamar ya samu taɓin hankali ne a wannan lokacin kafin fushin sai sauka. Sannan akwai aikata ayyuka irin na mahaukata, ma'ana aikata ayyuka waɗanda babu tunani a cikinsu, akwai rashin kunya, akwai untumewa, akwai hasada, akwai kaza, waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa waɗanda idan mutum ya fushi zai sifanti da su. Ya ce idan mutum ya fushi, wato fushin zai fitar da shi daga yanayi na ɗabi'a, ya kai shi ya mai da shi mutumin da zai aikata abubuwan da za su iya halaka shi a rayuwar duniya ta lahira ma gaba ɗaya. Allah sauki. Sannan bayani na gaba shine fushi babban sababi ne mai jawo matsalar aljanu ko ya ingiza ta. Wato fushi idan muka duba a nan a takaice za mu shiga kenan darussa kai tsaye akan ainihin matsaloli ko cututtukan da suke samuwa
a dalilin fushi, waɗanda za su jirkita ruhi, su jirkita ainihin jikin makaran kansa. Na farko ya ce sanin kowa ce, in ji malam ibnul jauzi a cikin littafinsa, cewa shaidanu ma'ana aljanu wato ba sa wato sukan shiga ainihin jiki su cutar da ruhi lokacin fushi. Wato shaidanu ma kansu, kamar yadda malamai da yawa da suka rubutu akan ainihin ru'iya, akan matsala ta jinnu, irin su manhajul qur'an, irin su sarimul battar, irin su littattafai dai makamancin irin waɗannan, sun kawo cewa aljanu ma kansu sukan samu ikon shiga jikin ɗan adam ne lokacin da ya fusata, lokacin da ya fushi, lokacin da ya fita hayyaci, lokacin da ya fita tsari na ɗabi'a wacce shari'a ta ɗora shi a kai. Sannan kuma idan mutum yana da shaidanu ma wataƙila suna bayyana, to lokacin da mutum ya fusata a lokacin wato gara ɓasa ce da su bayyana a tattare da shi. Wani kuma ko wata bata san tana da aljanu ba sai lokacin da ta fusata, nan ne za ta aikata waɗansu abubuwa wanda za a yi fahimta cewa tana da shaidanu. Sannan ashe idan muka fahimci wannan, wato fushi sababi ne kai tsaye na gatantawa shaidanu wajen shiga jikin mutum, ko kuma gatanta musu ne na yadda za su dinga tashi lokaci bayan lokaci idan mutum yana tare da su. Bayan haka kuma shaidanun ma kansu wato sun kasu kashi biyu waɗanda suke fitinar ɗan adam. Akwai ƙarinun asliyun, akwai ƙarinun ƙari'un. Da muka ce ƙarinun asliyun shine shaidani na asali, wanda shaidan ya wakkala shi ga dukkan ɗan adam, ko da ɗan adam wato shaidan ya wakkala ejen ɗinsa domin ya ingiza shi dinga aikata ainihin fasadi. Sannan kuma akwai ƙarinun tari'un, shine shaidan ko aljani wanda ya zo jiki ta hanyar sihiri ko kuma ta hanyar da ta'annuti mutum ya taka su, ko kuma haka kawai su shiga jiki ba da haƙƙin mutum ba da cewa ya musu wani abu ba, su yi ta cutar da mutum. Wato wannan shine ainihin ɓangare na biyu. Na farkonsa wato akwai hadisai waɗanda suka tabbatar da haka, wato shine ƙarinun tari'un, wato kowa yana da shaidan da yake ingiza shi domin ya aikata fasadi, sai dai idan Allah ya taimaka wa mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa, Allah zai taimaka masa wato ta hanyar ibadat da sifantuwa da sunna kai tsaye zai taimaka masa ainihin rinjayar ainihin shi wannan shaidani din bai samu galaba akan mutum ba. Amma shi ma yakan ainihin ribatu da lokacin da mutum ya fushi, kamar yadda ya zo shi a cikin manhajul qur'ani. Ya rawaito hadisi daga ainihin ummuna Aisha, yace akrajal imam muslim an Aisha radhiyallahu anha anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja min indiha laylan. Wato a wata rana wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da Aisha radhiyallahu anha, wato sai a cikin ɗakinta da daddare sai fita sai barta. To da ya dawo shikenan sai ganta a cikin wani irin yanayi, wato faƙala sai ta ce fangirtu, wato sai ne fangirtu alaihi, wato sai kishi sai taso saboda ya fita a ɗakinta a cikin dare. Faja'a fara'a ma asna'u, sai ta ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta sai ga wato halin da nake ciki. Faƙala malaki ya Aisha, me ya faru ya yake Aisha, an girti shin wato kishi ne taso? Faƙala ta ce wa mali la yangaru misli ala misliki, ai dole ne kamata wato ta yi kishi a kanka. Waɗansu mata ma suke kishi akan waɗansu maza ma ballantana sallallahu alaihi wasallama. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ce a ƙarja ake shaidanuki, shin shaidan ɗinki ne zo miki? Faƙala ta ce ya rasulullah awa ma'i shaidanu, shin tattare da ni akwai shaidani? Ƙala na'am, sai ce mata haka. Ƙala sai ta ce wa ma'a kulli insanin, shin kowane ɗan adam yana tare da shaidani? Ƙala na'am, sai ce haka ne. Ƙultu sai ce wa ma'aka ya rasulullah, shin har tare da kai akwai shaidani? Ƙala na'am, ya ce haka ne, walakin rabbi a adali alaihi hatta aslama, sai dai ni Allah ya taimake ni a kansa ya musulunta. Wato baya mini umarni sai da alheri. Sannan wa akraja ibnu mas'ud aidan wa akraja muslimun aidan an ibnu mas'udin
wato Imam Muslim ya fito da hadisi daga ainihin Abdullahi dan Mas'ud inda yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinun min aljinni, yace ba ɗaya daga cikin ku har fashe an wakkala wani shaidani daga cikin aljanu wato ya dinga fitinar su kenan. Kalu sai suka ce wa iyaka ya rasulullah, har kai ya manzon Allah? Kala wa iya, yace hani illa anna Allah a'ana li alaihi fa aslama, sai dai ni Allah ya taimaka masa, Allah ya taimaka mini a kansa ya musulunta. Fala ya amurni illa bi khairin, ba abudda yake umurni, ba umurnin da yake mini sai alheri. Idan mun fahimci wannan, ashe kenan kowaye yana tare da shaidani, sai dai kawai bin Allah sau da kafa ya mutu ya sa'ar ainihin rinjaye a kansa. Idan kuma mutum bai rinjaye a kansa ba, ya sifantu da ɗabi'a ta fushi, wato kai tsaye lokacin da ka harzuƙan nan wato lokaci ne ta gara ɓasa a wajensa, wajen ya an ingiza ka aikata abubuwa ko ki aikata abubuwa da suka saba wa shari'a, waɗanda Allah zai kama ka ko zai kama ki a kansu. Kuma har a nan duniya ma mutum zai samu wato ta'annuti na daga waɗannan abubuwan. Sannan kuma idan muka fahimci wannan, wato an fito da kuma ainihin wani hadisi daga Ibnu Adiyin da kuma Malam Baihaqi an Anas radiyallahu anhu, daga Anas wato Allah ya yarda da su duka. Kala yace kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna li shaytani kuhulan wa la'uqan wa nashuqan, amma la'uquhu al-kadhib wa amma nashuquhu fal-ghadab wa amma kunu fan-nawm. Haka ai kamar yadda ainihin mai murshidul ilaj wato shi murshidul mu'alijin bil qur'an shine Sheikh Muhammad Saim ya kawo wannan hadisin a cikin littafinsa, yake cewa an karɓo hadisi daga Ibnu Adin kamar yadda ainihin Malam Baihaqi fito da wannan hadisin daga Anas an Malikin, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace lalle shaidan yana da kwalli da yake wa jama'a, yana da kwankwadarwa da yake kwankwadarwa jama'a ita, yana da kuma shaƙa da yake shaƙarwa jama'a ita. Yake cewa lalle wa amma la'uquhu, lalle abin da yake kwankwadarwa jama'a kam shine alkazib, wato ƙarya. Mutum ya ta aikata ƙarya, mutum ya yi ta ayyuka, ya ta faɗar ƙarya, ya ta aikata ayyuka na ƙarya. Wa amma nashu'uhu, amma abin da yake shekarwa jama'a kuma falgadab, wato shine fushi, wato zai ingiza ka dinga aikata fushi. Wa amma kuhuluhu fannau, amma kwalli kuma da yake wa jama'a wato shine ainihin bacci, sai sa ka dinga kasala, kana bacci a lokacin ibadat, a lokacin aikata aiki na ibada da dai sauransu. A ƙarƙashin wannan bayanin za mu fahimci illar fushi wajen ingiza ruhi ya aikata zunubai ta hanyar fushi ɗin. Wato shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yi hani da fushi a wancan hadisi da muka karanta a wancan darasin mu na farko, wanda muka ce akwai wani wanda ya zo shi jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ka mini ainihin wasiya, sai ce kada ka yi fushi. Ya sake cewa ka mini wasiya, ya ce kada ka yi fushi. Ya ce ka mini wasiya, ya ce kada ka yi fushi har sau uku. Idan mun fahimci wannan, ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isharar da yake masa babbar ishara ce, sai an zurfafa karatu, sai an zurfafa bincike ne za a fahimci ta'annutin fushi a rayuwar duniya da ta lahira, kamar da muka yi bayanin su. Shi yasa muka zaɓi wannan darasin domin mu yi tafsirin abun a ɓangaren da fushi yake cutar da ɗan adam, a ɓangaren ainihin ruhi da kuma ainihin ɓangaren ainihin jikin makaran kansa. Sannan bayani na gaba shine zaɓarɓakar fushin da ba na shari'a ba, da ɗabi'ar cewa shi wannan fushin da ba na ɗabi'a ba ɗabi'ar shaiɗan ne. Haƙuri da natsuwa wato ita kuma ɗabi'ar ɗan adam ne. Wato asali ma zaɓarɓaka da tumbatsa da cika da ainihin untumewa da dai dukkan nau'i na abun da za a ce masa fushi, wannan ɗabi'ar shaiɗan ce. Ɗan adam kuma asalin ɗabi'arsa shine natsuwa da haƙuri da juriya da danniya, wato da salama. A lokacin da ɗan adam ya sifantu da fushi, ya sifantu da untumewa da ainihin ruri
wato kenan ya ari ɗabi'a ta shaidan, saboda haka shaidan kuma wato zai sa sauƙin sarrafa shi ta yadda yake so. Allah ya sauƙi. Idan muka duba wato shaidan an halicce shi daga wuta kuma ɗabi'arta zaɓarɓaka ne da ruri da rashin natsuwa wuri guda, don haka shaidanu su suka fi ɗabi'antuwa wato da ɗabi'a ta fushi. ɗan adam kuwa fa an halicce shi daga ƙasa, ita ko ɗabi'arta natsuwa ne da tabbaci da rashin raurawa, wato sha'aninta natsuwa, wato ɗabi'anta haƙuri da dai kuma dukkan salama da zaman lafiya da sanin ya kamata da yin abubuwan da suka dace. Shine ainihin asalin ɗabi'ar ɗan adam. Wannan bayanin wato haka malamai suka ambata. A duk lokacin da kenan mutum ya kasance mai fushi, wato mai saurin fushi, yana aikata fasadi a dalilin fushinsa, wato ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta shaidan ne. Allah sauƙi. Mai littafin Akam wal Marjan fi ajaiba wa gara'ibil jan, wato al-Shubli al-Hanafi kenan, wato yake ya kawo bayanai da dalilai na cewa ainihin ɗabi'ar fushi da ainihin ruri da sauransu ɗabi'ar shaidan ne. Ya kawo ayoyin tabbatar da haka, kamar a cikin suratul hijr ayata 27 yake cewa wal janna khalaqnahu min qablu min naris samu. Yake Allah subhanahu wataala yake cewa wato haƙiƙa wato mun halicci ainihin aljan tun ba yau ba daga ainihin wato wuta mai zafi. Haka kuma wa khalaqal janna min marijin min nari a cikin suratul rahman ayata 15 Allah yake cewa haƙiƙa mun halicci ɗan adam wato na madi daga wutar. Sannan kuma ya kawo kissar ainihin shaidan da shi da Allah a lokacin da aka umurce shi da yau annabi Adamu sujada yi, yace me khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ai shi annabi Adamu abin da yasa bazan masa sujada ba, wato ka halicce shi ne daga ƙasa, ni kuma ka halicce ni ne daga wuta. Saboda haka shi a nasa fikira, a nasa tunanin, kasantaccen tunani, shi wato wuta wato ita tafi daraja akan ainihin ƙasa. Babu yadda za a yi taɓo wato ya kasance abin da yake wuta ya masa sujada. Idan muka duba wannan sai mu ga ashe wato duk lokacin da ka fusata, ɗabi'ar wato ruri da zaɓarɓaka da sauransu, kamar da muka sifanta ainihin fushi a baya can cewa daidai yake da ka ɗora tukunya a kan wuta, ka sa ruwa, ka hura mata itatuwa ta zaɓarɓaka, marfin yana ainihin tasowa, yana ainihin komawa saboda hayaƙi da tiriri. To ashe kaga wannan ɗabi'a ce wato asalinta ta wuta. Ɗabi'ar waye? Ɗabi'ar shaiɗan ne wanda aka halicce shi da wuta. Natsuwa fa da haƙuri da juriya fa shine ɗabi'ar ƙasa. Ka duba dukkan duniyan nan akanta ake dukkan fasadi, akanta ake dukkan komi, dukkan rigima ta daidai da wuce ba daidai ba, duk akan doron ƙasa ake yin ta, amma tana cikin haƙurin da Allah ya halicce ta da shi. Wato ɗan adam kuma an halicce shi ne daga ƙasa. To ashe shi yafi cancanta da ya sifantu da sifa irin ta ainihin wato ƙasa. Saboda me? Saboda ya kasance mai juriya, mai haƙuri. A lokacin da haka an samu akasin haka, wato ya ari ɗabi'a ce irin ta shaidanu. Allah ya sauki. In mun gane wannan ashe kenan wato fushin banza wato da dai sauransu ba abu ne na ƙwarai ba. Wannan kenan. To menene kuma waɗanne cututtuka fushi ke ingizawa? Akwai waɗansu nau'i na cututtuka wanda idan mutum yana da su, idan ya sifantu da ɗabi'a ta fushi, wato ɗabi'ar za ta ingiza waɗannan cututtukan su da ƙaruwa. Su ne waɗanda za mu kawo su a ɓangaren ainihin jiki kenan. A ɓangaren jiki da ɓangaren ainihin ruhi akwai nau'o'i na cututtuka waɗanda idan mutum yana da su, inda yana sifantuwa da ɗabi'a ta fushi, to ko tabbas wato waɗannan cututtukan za su iya ci gaba. Ka kenan a nan duniya ma kenan wato fushi wato ya kasance illa babba, ya yi wa mutum illa a nan duniya, sannan kuma ga babbar illa a lahira. Allah ya sauƙi. Na farko daga cikin ainihin cututtuka wanda yake fushi ke jawo shi, ko a fushi ke ƙara wannan illar idan mutum yana da ita ce kadirun nafsani. Malaman tibbul islam suna cewa ciwon kadirun nafsani, da turanci
a likitanci na zamani kuma ana ce masa depression. Masanan zamani suka ce abinda ake nufi da depression wato it is a state of depression is a psychological state of melancholy and deep sadness, wato ma'ana kadirun nafsani, wato ciwo ne da yake taba ainihin hankali wanda zai saka mutum ya kasance a cikin baƙin ciki da bashi da dalili, ya kasance mutum ya kasa bacci, sannan kuma ya kasa aikata komi, sai ka ga mutum sakeke haka, wato bashi da tunani mai kyau, baya aikata komai, yana tare da baƙin cikin da bashi da dalili, yana cikin damuwa ta gaske, ya fita hayyaci, shi yake cewa ainihin kadirun nafsani ko kuma depression. To idan mutum yana da ainihin wannan nau'i na ainihin ciwo, wato koda yana warkewa ko kuma koda yana warkewa sannan abu ya kasance yana dawowa, ko kuma yakan ɗanyi sauƙi sannan kuma abu ya nemi dawowa, tabbas mutum idan ya sifantu da ɗabi'a ta fusata yau da gobe kamar yana yi wa ainihin wannan ciwon taki ne. Allah sauƙi wannan kenan. Ashe kenan idan mutum yana da ɗan uwa ko shi kansa yana da wannan matsala, babban abun da zai kasance masa wato magani akan wannan ciwon saboda a samu nasara a kansa, wato ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta haƙuri da kuma kame kansa da dukkan ainihin fusata, saboda fusatar za ta iya ingiza shi, za ta iya ƙarfafa shi yadda zai ƙarfi a jiki har ya fi da mutum cikin mutane. Allah ya sauƙi. Sannan kuma na biyu akwai tahayyujun nafsi shi ne ake cewa anxiety a zamanance. Tahayyujun nafsi wato rashin daidaito da natsuwa, ka ga mutum ya fita daga hayyacinsa ya zama wani biribiri haka, bai san wani abun da zai aikata wanda zai amfane shi a nan duniya ba, wato babu abun da yake yinsa cikin natsuwa, ya ruɗe ya tarwatse, to wannan shi ake cewa tahayyujun nafsi, shi ake ce masa anxiety. To shi wannan ma yana da dalilai, wato idan mutum ya kasance yana da wannan ciwo din, sai kasance kuma akwai dalilai da suke ingiza shi da suke har zuƙa shi yake zama yana fusata, to hakan wato zai ƙara ainihin ciwon ne, zai ƙara ciwon ne. Nan waɗanda suke jinyar sama wato suna da ainihin taimako da za su yi a nan. Mutane waɗanda suke da irin waɗannan cututtuka, wato waɗanda suke jinyar su a gida, to za su kasance masu haƙuri da su ne, masu ainihin ba su shawarwari, masu ainihin lallaɓa su, masu nuna musu ainihin rahama da kyautatawa da jinƙayi da nuna su ainihin jiki ne, da kuma idan suka yi abu ko da na wauta ne ko na shirme ko mummunan abu, kada a yi fushi a aikata wani abun da za su daɗa fusata. Duk lokacin da suka samu kansu a cikin an takura musu a gida ko inda ake musu jinya ko makamancin wannan, to wannan ana ƙara ainihin girman ciwon ne, ba wai rage shi ba. Saboda me? Saboda ba za su yi daidai da mutane ba, saboda suna da tawaya ta taɓuwa. Saboda haka dole haƙuri za a yi da su, a dinga nushe su, a dinga ba su shawara, a dinga musu abun da suke so, a gusar da kuma abun da ba sa so. Idan ana fusata su, to wato tabba za su samu ci gaba ga ainihin shi ciwo din. Sannan ko idan mutum yana sauki a wannan ciwo, sannan kuma yana harzuka, yana fusata, yana biyan abubuwan da za su sa shi ya fusata, ya yi fushi, to kamar yana yi wa ciwon taki ne. Allah sauki. Sannan kuma akwai junun, ita ce gaba ta uku. Junun wato shine zaman cikakken mahaukaci, ko da mutum zai dinga samun sauki a waɗansu lokuta, abu ya sake tasowa. Shi suke cewa wato psychosomatic diseases, wato dalilansu suna da yawa. Shi ake ce junun da larabci, hauka kenan. Ana ce masa psychosomatic diseases ko disorders, wato suka ce cututtuka ne wanda yake of psychological origin, cututtuka ne waɗanda dalilinsu hankali ne yakan zautu. Idan hankali ya zautu sai a samu wato functional alteration in different organs, wato za a samu sauyawar ɗabi'a na gaɓoɓi daban-daban, kama da na ƙwaƙwalwa
wato har zuwa gaɓoɓi na jiki, wanda hakan zai sa mutum ya fita daga tsari ta ɗabi'a sai kasance ya koma tsari na mahaukata. To wannan ciwon kansa ko kuma yawan cututtukan da suke ƙarƙashin wannan ciwon irin su schizophrenia da dai sauransu, wato fushi na taka rawa sosai wajen ƙaruwarsu. Idan misali wanda yake da ciwon wato ana fusata shi ko a gida ko a wani wuri ko hatta tsokana da yara suke wa mahaukaci lokacin da ya samu sabuwar taɓuwa, wato wannan tsokana ɗin da take harzuka shi na daga cikin abubuwa wato waɗanda suke ƙara masa haukar. In ka duba mahaukaci lokacin da yake sabuwar taɓuwa za ka samu wato yana da sauƙi a kan in an fara tsokanarsa ana bin sa ana gaya masa kalmomin da baya so, lokaci kaɗan sai ka ga ta hanyar fusata shi da ake ya zama cikakken mahaukaci sosai. Saboda ka duk da yake da ita wannan illar wato ya kasance yana samun ainihin sauƙi wani lokacin, abun ya nemi dawo a wajen lokacin, to dole ne ya gusar da kansa, ya yi wa kansa ƙiyamun laili akan dukkan wani abu da zai harzuka shi. Yan uwansa kuma su taimaka masa, wato kada su sa shi a cikin wani yanayi a zaman gida ko makotaka ta yadda wato zai kasance cikin fushi. Saboda me? Saboda wannan zai daɗa ainihin harzuka shi ne ya koma ainihin cikin wato halin da yake ciki. Wannan kenan. Sannan kuma na gaba akwai ciwon da ake ce masa ciwo ne asalin shi ma wanda yake samuwa daga wata gaba cikin jiki wacce idan ta samu matsala wato akan samu matsaloli. Ita ce ake cewa a zamanance na ce mata hyperthyroidism. Thyroid gland wata gaba ce, ita ake cewa giddatu zi'itiriya a ainihin wato yare mu na tibul islam. Giddatu zi'itiriya wata gaba ce a cikin ainihin jiki wacce take ainihin wajen wuya, wajen kai, wacce dukkan ainihin motsi na jiki da kuzari da dai sauransu tana da alhaki wajen samar da shi a ɗan ɗiga wani sinadari ɗan kaɗan a cikin jini, a cikin jiki. To ita kanta tana cutuwa. Idan ta cutu ya kasance sinadarin ya yawa a cikin jini ko makamancin wannan, nan ma wato sai mutum sai ya shiga irin wani irin hali kamar na mai hawan jini haka, da kuma alamomi waɗanda akwai tashi hankali, akwai ƙaruwar zafin jiki, akwai ƙaruwar bugun zuciya. To shi ma mai wannan ciwon idan yana ɗabi'antuwa da ɗabi'ar fushi, to abun zai daɗa ingizuwa, zai daɗa ƙaruwa. Wannan a nan dai an nuna mini lokaci yayi, za mu tsaya kan wannan gabar, sai in mun dawo a darasin mu na uku za mu ɗora kan inda muka tsaya. Saboda ka Allah ce maka mana, Allah samu amfana da abun da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.